Jama'a masu kallon mu barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na wannan satin. Da fatan kun gyara zama kuma za ku natsu ku miƙo min kunnuwanku a cikin wannan shiri domin abin da zan fesa bayani akai a cikin wannan shiri abu ne mai ƙarfi. Bayani na ne yau akan yadda ake kwace mijin ƙawa. Na so wasu mata sun fara harara na yanzu nan. Idan aka karbe miki miji laifinki ne ba laifina bane, saboda idan har baki saki ba babu wanda za ta iya kwace miki miji. Mu koma cikin shirin. Yanda ake kwace mijin ƙawa, na farko sai kin matsa kusa da wannan ƙawar, saboda idan ba kina kusa da ita ba, kamar in ce kullun kina zuwa gidanta, babu yanda za a yi ki samu hanyar da zaki kwace mata miji. Amma idan kullun kina zuwa gidanta kuma kina ganin abubuwan da take yi, musamman irin matan nan masu ciwo mazan su fuska, idan mijinsu ya zo magana da su gaya mishi bakar magana, idan ruwa yake so su kunu za su bashi, idan kuma kunu yake so su tuwo za su bashi. To irin wa'annan matan abu ne mai sauki a kwace musu maza, saboda daman can ba wai suna ma mazan su ladabi da biyayya bane, mazan dai suna haƙuri da su ne. So namiji kuma kamar kullum a yanda nake gaya muku, namiji dan lallashi ne, namiji sarki ne. Dole sai kina bin shi a hankali, kina gaya mishi magana masu daɗi, kina mishi abubuwan da zai kwantar mishi da hankali. Idan kawarki tana ɗaya daga cikin matan nan ne da ba san yadda za su kwantar wa mazan su hankali ba, matan nan ne da ba sa kulawa da mazan su, abu ne mai sauki ki kwace mata miji. Ai ba abu bane mai wahala. Inda zaki mata zara ki mata fincin kauki taka rawar gani wanda ita ba za ta iya ba, sai dai ta ga ana yi ko kuma a bata labarin ana yi ko kuma ta ga ana yi a unguwa, ɗan kaɗan ne. Abubuwan da ba ta yi ke ki dinga masa. Kwalliyar da yake so ba ta yi ki dinga yi. Idan magana mai daɗi yake so ita bata gaya mishi ba, ke ki gaya mata. Saboda yanzu abin ya riga ya tura mata har a gaban ki kina zaune, ke mace a gaban ki za iya kwata miki miji, saboda idan kika sake shikenan sai wata ta karɓi ragamar. Namiji mijin mace hudu ne. Idan yana da keke kadai a gida kina ci masa fuska, kina masa wulakanci, yan mata suna nan sun daura da maratan musamman domin su ga cewa sun karɓa mijinki, sai gani sai hange, sai dai ki ji labari. Idan ba ku rike mazajen ku ba, masu karɓa na ne. Kuma ni na ɗaura ɗan marata musamman domin in tabbatar da cewa waɗanda suke so su yi aure su shiga ɗakunan su kuma su zauna su yi ma mazan su ladabi da biyayya, ina nan ina shiri na musamman domin ba su shawara. Ba abin da ya dame ni da kina cikin gidan mijinki baki kula da mijinki ba, baki ma mijinki abin da ya kamata ba, dole zan ba mu wata shawara yanda za ta zo ta lallaba shi, ta nuna mishi soyayya, sannan kuma ta ɗanɗana mishi daɗin rayuwa, ta cire shi daga cikin kuncin da ke sa shi, ta sa shi a cikin farin ciki, nishaɗi, jin daɗi da annashuwa. In baki iya ba, ki matsa, ga masu yi suna nan zuwa. Yanda zaki kwace mijin ƙawarki, magana mai daɗi, kwarkwasa, iya kwalliya, iya tafiya. Don iya tafiya ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kwantar mu maza hankali. Ba wai mijin ke zo ko kuma mijin kawai ki ga ya zo ki ganta tana tafiya tana kamar an koro jaki, tana wani zufa, tana wani nufarfashi. Ina hajiya, mace an santa da iya tako, da iya magana. Duk lokacin da zaki buɗe baki ki tabbatar maganar da za ta fito daga bakin ki magana ce mai sanyi, magana ce mai kwantar da hankali. Ba wai kina cikin mutane, kina cikin maza ko kina cikin gidanki baki da magana sai kunduma ashir, ka ji kaza kai Allah ya maka kan. Da ke da ɗan tasha ba ku da bambanci. Mace abu ce mai laushi, saboda haka idan har kika kawarki tana ɗaya daga cikin tsarin matan da ba su san darajar mata ba, ba su san kimar mata ba, ba su san mutuncin mata ba, kawata ina baki labari, ki karɓi mijinta ki nuna mata yadda ake zaman rayuwa, sannan kuma ki nuna mishi yadda ake jin daɗin rayuwa. Ki aure shi, ki zauna da shi, kuma ki koyar da ita. Domin idan kika koyar da ita ma lada zaki samu. Kin san wasu matan ba sa kwatanta komai, sai sun ga an kawo musu kishiya tana ɗaukar wanka, sai kiga ita ma ta fara ɗaukar wanka. In ta ga kin iya magana, kin iya kwarkwasa hajiya, ga ƙanshi na tashi, sai da ce ita ma za ta gwada. To saboda haka kin ga idan kika koyar da ita, kin auri mijinta, kin samu lada, kin yi aure, sannan kuma zaki koyar da ita zama wanda ke ma zaki samu lada, ita ma ta samu lada. Yanda ake kwace mijin ƙawa abu ne mai sauki. Duk wani abu da kika san ba ta yi, ke ki shi. In ma da hali ki yi linkin ba linkin. Wannan shine gaskiya. Ba gudu ba ja da baya. Idan kina son shi, ki nuna masa soyayya, ki lallaba shi, ki nuna masa jin daɗin rayuwa, ki cire shi a kurkuku, ki sa shi a cikin fili inda zai ji daɗi ya wataya,
ya kuma ƙara sauki. Saboda haka yadda ake kwace mijin kawa abu ne mai sauki. Na farko ki iya magana, na biyu ki iya tafiya, na uku kuma ki ringa kulawa da shi 100% yanda ba ta kulawa da shi ke ki kula da shi. Wannan abu ne mai sauki. Cikin lokaci kaɗan zaki gigita shi, ki rikirkita shi, ki dagula mishi lissafi. Ba zai taɓa jin daɗin rayuwa ba har sai ya aure ki, ya ga kuna zama na jin daɗi, zaman lumana. Ita kuma ki bata ta ji da halayenta, don idan akwai namiji na gari yanzu dole ne matan da suke so su yi aure su zo su aure su kuma su zauna lafiya, idan dai har yana da matar da ba ta kulawa da shi. Jama'a masu kallon mu, assalamu